danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Maryam! Maryam! Na kai gida. Ina magani na. Ya ƙare. Kai baiwar Allah ne ya faru kin zo mana ba cikin shiri ba. Allah sa mai gari yana nan mai gidana ne yake duka na haka siddan ba da kuskure ba. Yau ma ba gaira ba dalili da marina akan haƙi na. Kai waziri ku je ku zo da shi nan yau sai ya gane kuskuren shi. Yanzu sabon rashin mutunci hada malar mata kumatu. Har da sautin kiɗa na duka kamar tsohuwa ta samu shantu. Amma dai kai ragon maza ne tunda har matar ka za ka doka. Saurara an tabbatar ma daga yau zan muku iyaka. Waye ce maka auri wannan santalar mata baka faɗan ba. Wai ni kan dunkuna na sawa yana miki so akai ne. Ni so ne mini dinki wani mummuna da zane-zane. To dan Allah zama da shi kan jarabi ne ko ka kaddara ne. Ina laifin a ce ba wannan shi ke wanke miki tuka ne. Kamar ki a ce ki auri wannan ni ban yi farin cikin hakan ba. Zanenta na kawai yake yi zaman aure kamar na gaba. Sannan duka da yau da gobe a ce ban isan faɗi ba. Auren nan dole zan kashe shi tunda ba tausayi yake ba. Gidana zaki zo ki zauna umarni ne ba shawara ba. Mai gari kar a kashe aure tun da ban zo akan hakan ba. To kullum cutar ki za ke yi kuma ni ba san haka nake ba. A aure ma na zamanin da ai wannan ba sa'an ki ne ba. Matar manya kamar ki Allah bai kyautu ki sha bakar miya ba. Me gari ni ban gane ba kuma ni ban fa fahimta ba, ban san me kake nufi ba. Ta dawo ma gida ta zauna ni ban gamsu da hakan ba. Wannan shari'a karkare ta daga yau ba zan daɗa duka ba. Kai ku ɗage mun shi na bar ganin shi yana ta ƙuro mini idanu. Yanzu sai in sa a sassaƙe ka wallahi ka bi ni sannan san. Ki dalle ka ki dubi mata na ci ga shiga na suturar su. Yanzu ke me zaki yo da wannan juyan shi kamar bala na ma'anu. Ko akwal ba za a bulbula ko Allah ke ba sa rashi ce ba. To me gari an tabbatar ma wani sirri in baka sani ba. Daga ni har ita ga mu ga ka lalle ba mu cika lafiya ba. Cutar nan ta zamanin nan da dai bai kyautu in faɗi ba. Sanadin dukan da na matan ma tun bai wuce da akan hakan ba. Kuma kullum magani muke sha yau ta boye shi ta hana. Hadiya wai shin da gaske ne kam ko sharran bakin mutum ne. Lallai maganarsa gaskiya ce kama a buge da tone-tone. Yanzu ma haka magani muke sha daga niyyar shi akan hakan ne. To me gari ya ce kuma menene sai kun ga isa da yau da gobe. A'a wan bai ku dubi Allah kun san wallahi ban faɗi ba. Bawan Allah da waka zauna in ji menene yake haɗa ku. Ni nasihata da ku ta ƙarshe dan Allah ku gyara kuskuren. Mai gari ne kan gidan ka zan dawo sai ya gyara kuskuren shi. A'a kuma gidanki me gari bai yarda da hakan ba. Ki zaman aure ɗan hakuri ne kuma babu abun da bai wucewa. Gashi ma aure ku kai na kauna bai kyautu kuna yawan faɗawa. Mai gida
shi kin gama gobe kaya za a kai